Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah ‘yan uwa, muna gode ma Allah da ya dawo da mu daga ƙasa mai tsarki lafiya. Muna fata mun yi hajjin mabrur. Tun muna ainihin Makkatul Mukarrama, akwai yaƙi da ya ɓarke tsakanin ƙasar mamaya da kuma jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Muna fata Allah ya taimaki ƙasar Iran akan ƙasar mamaya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani dalili da kowane irin musulmi da ba zai yi ma ƙasar Iran addu'a ba, kuma ya kasance da ƙasar Iran a kowane irin aƙida ƙasar Iran take, domin mutanen Iran da ƙasar Iran sun samu shaida da kuma addu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sahabin nan kuma ahlul baiti wanda ake kira Salman al-Farisi. Salman al-Farisi ɗaya daga cikin mutane ne waɗanda sahabbai ne wanda suka tattaki tun daga ƙasar Iran don neman gaskiya, don bibiyan gaskiya har izuwa wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mutanen Iran shaida da ainihin neman gaskiya da kuma bibiyan imani a duk inda yake. Idan mun duba hadisin da ya zo cikin littattafai daban-daban, manya-manyan littattafan nan namu, ɗaiɗaiku ne ba su rawaito wannan hadisin ba. Yana cikin Muslim, hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Ibn Majah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa law kana al-imanu bisurayya lanalahu rajulun min Faris. Annabi ya ce da imani zai kasance ya yi nisa har ya kai inda tauraruwar Surayya take, to da wani mutumi daga Iran sai ya ji ya nemo imanin ya zo ya raba shi tsakanin al'umma. Sai manzo Allah wa ashara ila Salman al-Farisi, manzo Allah sai ya nuna Salman al-Farisi. To wannan kyakkyawan shaida ne da kyakkyawan tabbacin neman gaskiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga Salman al-Farisi. Salman al-Farisi kuma ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ne wanda ya taso tun daga ainihin ƙasar Iran zuwa ga sayyidina Rasulullahi. To saboda haka dukkan ƙasar da ko mutanen da manzo Allah ya musu shaida da imani, to ba ka da wani dalili dan suna wata aƙida da ba taka ba, sai shiga cikin damuwa ko kuma suna cikin wani yanayi da ba za ka nuna kishinka a kansu ko kuma ka yi musu addu'a ba. Hasali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida da ainihin neman gaskiya. Shi Salman al-Farisi ya yi bibiyo tun daga ainihin garin Faransa, wallahi ya fito tun daga garin Paris, Iran ya fito yana neman gaskiya, ya tsaya wajen wannan malamin ya bibiye shi, domin ya karanta a cikin Attaura alamomi na annabin ƙarshen zamani da siffofi na annabin ƙarshen zamani. To dalili kenan da yasa yake ta bibiyan manya-manyan malamai mutanen kirki ya zauna da su, ko zai iya tsinkayan ɗaya daga cikin waɗannan alamomi. Kai har Salman al-Farisi ya tike zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin tarihi. Salman al-Farisi ana kiran shi Salman al-Farisi ko kuma Salman al-Muhammadi, ana kiran shi Salman al-Muhammadi saboda tsaban samun wurin zama a wurin sayyidina Rasulullahi a cikin sahabbai, har kyauta aka yi mai na gidan annabta, kyautan gidan annabta. Domin Salman al-Farisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi wata rana ya ce Salmanun minna ahlul baiti, daga yau Salmanu ya zama cikin ahlul baiti na, ya samu isma, ya samu ainihin daraja ta ainihin shiga cikin gidan nubuwa. To ana kiran shi Salman al-Farisi, ana kiran shi Salman al-Muhammadi, kuma ya yi wafati shekara 33 hijiriya. Sahabi ne mai girma, kuma yana daga cikin barora na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin masu ruwayan hadisai. A dai Iran, a Farisa, shine farkon wanda ya fara shiga addinin musulunci. Ya bar iyalansa da ‘ya'yansa, ya bar iyalansa da garinsa, ba abin da ya fita nema illa ya je ya nemi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma a ƙarshe wani
Bayahudi a nan Yasriba daga Banu Quraiza, ya tafi da shi, ya ɗauke shi, ya nuna masa hanya har izuwa wajen sayyidina Rasulullah. Kuma Salman al-Farisi ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, saboda ƙwarewar yaƙin Salman al-Farisi, wannan yaƙi da kuke gani yake gudana tsakanin Iran da ƙasar mamaya, da kuke ganin ake samun nasara, daman su asalinsu mayaƙa ne kuma ƙwararru. Domin a garin Madina da aka ji yaƙin Kandak, hikimar yaya za a yi a samu tsari daga kafirai, daga mushrikai, kar su afkawa musulmai, Salman al-Farisi shi ne ya kawo wannan tsarin, shi ne ya kawo wannan hikimar yaƙin. Ya ce da aka ji yaƙin Kandak, ya ce a haƙa wannan rami na gwalalo na Kandak, ta yadda idan mushrikan sun taho sun shigo, kamin su fito sai a bi su da kibau, dukkan su a kashe su. To lallai ƙasar Iran daman ƙasa ce gogagga, ƙwararra wajen ainihin abin da ya shafi harkan yaƙi, da kuma abin da ya shafi cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To babu wani dalili da zai sa dan ba ainihin ƙungiyar ku ɗaya ba, kana kallon Isra'ila, wanda Isra'ila nan da kuke gani, ma'ana ƙasar mamaya, ƙasa ce azzalima, ƙasa ce wacce ba ta son Allah, ba ta son manzon Allah, ba ta son addinin Allah. Banda al'umman Annabi Muhammadu, wallahi al'azimi babu al'umman da Allah ya so yake lallaɓa su, yake lallashin su kamar Banu Isra'ila. Zaka da Qur'ani har lallaɓan su Allah yake, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina. Zaka ji Allah yana cewa ya ku Banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da ne muku, ku tuna ya ku Banu Isra'ila, na fifita ku akan talikai. Kai wa'innan Yahudawa da kake gani, wallahi ba a taɓa samun kangararrun mutane irin su ba, amma Allah ya fi su a haka, Allah ya so su, amma ƙarshe sun zama lalatattun al'umma. Su ne fa suka ce wa Allah, suka ce wa annabin Allah Musa, ba za mu imani ba sai mun ci abinci daga sama, ba za mu imani ba sai mun ci abinci daga sama. Allah ya ce wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Allah ya ce a saukar musu da inshila, a saukar musu da darbe, a saukar musu da zuma daga sama, haka suke ci safe da dare. Suka dawo suka ce ya Musa, ba za mu imani ba sai mun je mun ji maganan Allah. Yadda kake ganawa da Allah, kace kana ganawa da Allah, to mu ma muna so mu ji maganan Allah nan, mu tabbatar da cewa da Allah kake magana. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin Yahudawa, suka je suka ji maganan Allah, suka ji maganan Allah. Amma duk da haka, wannan dutse na Ɗuri Sina inda annabi Musa ke ganawa da Allah, suka ce ba za su yi imani ba sai dutsen ya tashi sama, ya musu inuwa, domin zafin rana ya dame su. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah ya ɗaga musu dutsen nan kamar yadda Allah ke gaya mana, wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahum zullatu wa zannu annahum waqi'un bihim. Aka ɗaga musu dutsen sama, amma duk da haka Yahudawa suka kashe su. Mafi yawancin annabawan Allah zaka samu Yahudawa suka kashe su. To ita ƙasar Iran, ƙasar Farisa, daman ƙasa ce mai ƙarfin mulki, kamar yadda zaka ji Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin littafinsa Sairul Qalbi, yana cewa a Iwanu Kisra hal da aka wa andara buruzi nabiyin inna Kisra ta ƙaƙara, a Kisra anusharwan ja'a Muhammadu bi ayatihil kubra, sai ce wa qasaruka absara, a Kisra anusharwan ja'a Muhammadu wa hal qata al anharu am hal tafajjara, a Kisra anusharwan ja'a Muhammadu. An gane ko? Har izuwa inda Maulana Sahibul Faida yake cewa salamun ala nuril ilahi allazi kabat bi anwarihi anwaru Kisra wa Kaisara. Amincin Allah ya tabbata a bisa ainihin hasken Allah, wanda da shi ne kabat ta mutu, bi anwarihi da hasken shi, anwaru Kisra, wutar Kisra da ake bauta mata, wa Kaisara da wutar Kaisara. Daman ƙasa ce wacce take da, kamun zuwa musulunci, take da isan mulki, da isa, da ƙarfi na yaƙi. An fahimta ko? To zuwa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai suka ansa musulunci, sai ya zama suna daga cikin manya-manyan ƙasashen menene, ƙasashen musulunci. To saboda haka wannan ƙasar ta Iran ƙasa ce wacce
manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi ishara ƙasa ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da ainihin kusan cewa ƙasa ce wacce za ta kasance izza ko kuma taimako ko kuma ƙarfi ko kuma zuciya ga ainihin musulmai. To da wannan ne yasa a duniya babu ƙasar da Faransa, Isra'ila, Amerika, Ingila ta tsole ma idanu illa irin wannan ƙasar wacce ita ce qalbul Islam, ita ce zuciyar musulunci. To babu wani dalili da zai sa yau dan ba ƙungiyar ku ɗaya, fahimtar ku ɗaya, matsayinka na musulmi ka ce ba za ka yi mata addu'a ba. Domin duk aƙidar da kake Banu Isra'ila in ta gama da Iran lalle kanka za ta dawo. Duk aƙidar da kake su Yahudawa aduwwun ne lil islami wal muslimina, maƙiya ne ga musulmai ga musulunci. Mutanen da suka kashe annabawa wa za su kyale? Sun fi kashe annabi Zakariya. Lokacin da suka kashe annabi Zakariya shine Allah ya gaya mana cikin suratul Isra'i yace wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Allah yace wa qadaina ila bani isra'ila, mun riga mun zartar. We already concluded, we have decided to bani Isra'il. Mun riga mun rubuta a cikin kaddaran mu cewa lalle bani Isra'ila a cikin littafin at-taura la tufsidunna fil ardi, zaki banna a bayan ƙasa, zaki zama mabannaciya. Allah ya tabbatar da Isra'ila mabannaciya ce, Allah ya gaya mana za ta zama mai zubar da jini fil ardi, kuma za ta yi wannan mugun bannan ta hanyar kashe annabawan Allah, ta kashe annabi Zakariya, ta kashe annabi Yahaya, ta kashe mutane da dama a cikin ainihin nan Baitul Maqdisi. An gane ko? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala ta'alunna uluwan kabira. Ibn Abbas ya ce wala mata kamun wannan lokacin. In ta yi Allah baya kyale ta. Kangararren ƙasa ce, kangararrun mutane ne, sai an zo an shafe su kamar yadda ƙasar Iran take ƙoƙarin shafe su yanzu. Allah ya shafe su sai sun zama bayi, sannan daga baya su ƙara yin ƙarfi su ci gaba da zalunci saboda su kangararrun mutane ne. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wala ta'alunna uluwan kabira fa iza ja'a wa'du ulahuma, idan ɗaya daga cikin azaban da za a musu ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah yake sai mu tura muku bayin mu. Bawan da aka fara tura musu bayan sun kashe annabi Zakariya shine aka tura musu da Bukuta Nasar. Wani sarki ne mai ƙarfin mulki, kuma sarkin nan fa ba musulmi bane, amma ya fi su ƙarfi. Daga Babila aka turo shi da shi da Malik da wani sarki ana kiran shi Malik a nan Babila. Daga nan aka turo su, duk ƙarfin Isra'ila sun fi ƙarfin Isra'ila, sai da suka yi fata-fata da Banu Isra'ila, suka mai da su bayi, duk dukiyar da suka tara suka kwashe suka tafi da su Babila. Saboda me? Sun ketare iyaka, suna kashe al'umma, ba su kyale ba, sun koma kan hakkan annabawa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ba'athna alaikum ibadan lana, za mu aiko muku bayin uli ba'asin shadidin masu tsananin yaƙi. Faja sunan ne zaka ga Banu Isra'ila sun a kwance kilalar diyar a tsakanin gida duk sun mutu. Wa kana wa'adan mafa'ula, wannan alƙawarin na Allah tabbatacce ne, babu canji. To bayan sun yi wannan sun gama, sai Allah ce sun mardanna lakumul karrata, sai mu dawo muku da daular ku. Sai mu da aka dawo Banu Isra'ila da daular, suka ci gaba da rayuwa. Sai da suka gama gina ƙasar su tsaf, ƙasa ta rayu, girman kan ta ƙara tabbata a kansu. To nan ne kuma sai suka kashe annabi Yahaya. Bayan suka kashe Zakariya, suka kashe annabi Yahaya. Allah ya yi musu madadi wa amdadnakum bi amwalin, aka musu madadi, aka ƙara musu dukiyoyi wa banina da 'ya'ya. Waja'alnakum aksara nafira, Allah ya ce muka sanya ku ne mafi yawan mazaje da mataye, muka samu ku adadi mai yawa na farun kenan. An fahimta ko? In ahsantum, Allah ce to ku Banu Isra'ila in kun bari kun kyautata, ahsantum li anfusikum, kanku kuka yi ma. Wa in asa'atum, in kun munanta, falaha, kanku kuka yi ma. Amma ku sani fa iza ja'a wa'dul akhirati, idan alƙawarin ƙarshen ya zo, alƙawari na biyu kenan, li su'u wujuhakum, wallahi fuskan ku za ta yi duhu, za ku shiga cikin damuwa. Idan suka zo wal yadkhulul masjida, za su shigo masallacin Qudus ne, kama da kalu awwala marratin, kamar yadda suka shigo farkon yini. An gane ko? Wal yutabbiru, duk za su fitar da ma'alau, abin da suka tsayar na ado, tatbira, fitarwa. Za su rusa komai, su tafi da komai, su kwashe komai da komai. An fahimta ko? To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a wannan lokacin ma haka aka zo suka kashe annabi Yahaya. Da suka kashe annabi Yahaya,
Allah tabaraka wa ta'ala ya turo musu da ainihin ɗaya daga cikin manya-manyan ana kiran shi Tadwus bin Isiyanus ar-Rumi, shi Allah ya turo musu ya zo yi kace-kace da banu Isra'ila. To daman su sun saba in dai kashe bayan Allah ne, zubar da jini, wannan shine aikin banu Isra'ila. To saboda haka nan mu sani babu abin da za mu yi ma ƙasar musulunci, daular musulunci, ƙasar Iran, shine addu'a. Mu cire bambancin ƙungiya, mu cire bambancin aƙida, mu cire bambancin komai, mu gane cewa wallahi azim yau idan ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila in ta gama da ƙasar Iran, hatta waɗanda suka ƙi shigan ma Iran daga cikin ƙasashen musulunci to kansu fara ta koma. Wallahi tallahi kansu ne za ta koma. Daman ita suke ɗan shakka, ita suke ɗan tsoro, kuma lallai ina mai tabbatar muku kusa idan ku gani alfarma manzo Allah, nasara tana ga ƙasar Iran. Nasara tana da ƙasar Iran. Akwai ƙasashen da su suna da diplomasiya na rayuwa, suna zama da duk da dai akwai waɗanda ba sa son Iran a cikin zuciyarsu, kai ba sa son ƙasar mamaya a cikin zuciyarsu, amma saboda siyasar rayuwa suna ɓoyewa. Daga cikinsu akwai Saudiya, ita ma za mu yi mata adalci, kuma mu yi mata ainihin mai mata adalci, mai mata ainihin hukunci da cewa lallai dole ne yasa take bin siyasar rayuwar a haka, amma a cikin zuciyarta mu abin da muka fahimta da siyasar rayuwar Saudiya wallahi ba ta ƙaunar ƙasar mamaya, amma akwai siyasar rayuwa da take gudanarwa wanda muna fata Allah ya haɗa zuciyar musulmi da musulunci a duk inda suke a duniya. Allah ya wargaza kafirai da kafirci a duniya da alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ainihin yaƙi da ake gabatarwa tsakanin Iran da ainihin ƙasar mamaya, Allah ka ɗaura Iran akan ƙasar mamaya, Allah ka ci gaba da bata nasara alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ka ƴan uwa, wannan takaitaccen tsokaci ne da na ce da mun zan bari insha Allah sai na dawo gida Najeriya, kuma Allah ya dawo da mu gida Najeriya. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya kare mana ƙasar mu, Allah kuma ya taimaki ƙasar Iran akan ƙasar mamaya, ma'ana ƙasar Isra'ila, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.